a duk lokacin da kake cikin mutane kai kokari kake abubuwa guda hudu. Abu na farko rowa, abu na biyu kwaɗayi, abu na uku zalunci, abu na hudu hasada. Kuma mu ga abun yadda yake tun farko. Muka ce abu na farko shine rowa. A duk lokacin da kake cikin mutane wali ka san zaka so abun hannun mutane, kowa yana ɗora kansa kan abun da yake bukatawa, dole ne kai ma kaɗan sake hannu. Wani zaka samu dalilin rowa zai wa matarsa rowa, zai wa Allah rowa. Abin da ake nufi da zai wa Allah rowa, musulunci tana bukatan taimako, ido da ido ba zai taimaka ba. Wani har ma karan kansa yana wa kansa rowa. To kaga wannan rowa ba karami ba ne, mutum ya kiyaye shi. Abu na gaba muka ce kwaɗayi. Idan kana suka kara kiyaye mutuncinka ka kiyaye harkan kwaɗayi. Ba wai kar kai kwaɗayi ka je ka nemi naka ba, a'a kwaɗayin ka nemo naka, amma kar ka je ka tsaya akan neman abun hannun mutane wanda kai ba akan sana'an ka kai ko kuma kwanciya ka ba. Kaga wannan kwaɗayi kenan, ka je kana biyan wasu. Wata in ta je anguwa sai ka ga tsananin kwaɗayi idan ana dafa abinci, sai ta jira an gama dafa abincin kafin ta dawo gida. Ba ta san da cewa ita ma za ta yi daura nata, ko na kin ba daɗi ki haƙuri ma da daɗi yake, ko ba haka ba. Abu na uku shine muka ce zalunci. Da ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa az-zulmu zulmatun yawmul qiyamah. Zalunci duhu yake zama ranar gobe kiyama. Idan aka tambaye ka menene abinda addu'a baya iya yin maganin sa, ka ce zalunci. Domin duk yadda ta kai ga azzalimi, duk yadda ta kai ga addu'a, zalunci sai ta dawo kan wanda yake yi. Kar ka ga don ka samu mataki, ka samu matsayi, ka samu falala, ka samu baiwa, mukami, shugabanci ne, a ofis ne, a gida ne, ka zama mai kuɗi da makamanci haka, ka ce za ka take waɗanda suke ƙasa da kai. Kowa girma yake yau da gobe. Alhaji waɗanda kake gani kake hantara kake cin mutuncin su yau da gobe, ba kai wasa ba, a nan a kwana tashi wani daga cikin su shine zai sai gidanka. Kana ji kana gani, al'amarin Allah kenan. Al'amarin a hannun Allah yake. Abu na ƙarshe shine muka ce hasada. Hasada shine babban ciwo ne, babban cuta ne. Babu wanda ba shi da hasada, kowa yana da hasada, amma na gaba da gabanka. Hasada dai wanda musulunci ya ce ya yarda da shi, ka yi hasada akan addini. Wani ya rike sallah, ya rike karatun alkurani, kai ma ka yi hasada kansa, kai ma ka zo ka rike addini yadda ya rike addini. Akan karatu, wani ya yi karatu ya dace alkurani, wani ya dace sahih bukhari, sahih muslim da kuma sauran su littattafai, kai ma ka yi kokari ka ce za ka yi. Wannan ne abun da hasadan da musulunci ya yarda da shi ka je kai. Amma apart from that, babu hasadan da za ka je ka wanda addini musulunci ya yarda maka ka je ka ringa aikata shi. Domin duk lokacin da kake yin hasada, kai da kake hasada kullum kana cikin bakin ciki da kunci da tashin hankali ne. Wanda kake wa hasada kun shi kuma ƙara ci gaba yake, taki a wannan hasadan da kake zama masa. To haka ya kamata kowa ya kiyaye, domin duk inda mai hasada yake baya rabuwa da kunci da kuma za ka same shi bacci da birni baya iya yi. Kuma matsalan hasada shine abu na farko, ba wai wancan wanda yake wa hasadan ya rasa ba fa shi ya samu, a'a shi wancan din ma ya rasa ko shi ma bai da shi ba damuwa. Kowa uwa kan uwa mai uwa da wabi cikin mutane. Idan ka ji daɗin bidiyon nan kar ka manta da following da liking da kuma share da kuma subscribe a YouTube channel din mai suna Falaspa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kun ji ma bidiyon na gaba.